Yawa jama'a mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Faisal daga jihar Kebbi, Najeriya, wanda ya kawo muku wancan hoto editor na kashi na farko. To yau gashi muna son mu kawo muku buloko, wato wanda za ka iya gyaran muryarka, za ka gyara muryarka ta hito sosai, kamar irin wanda ake ko sanarwa ko wani abu za ka ji ana yinta ko a gidan radiyo ko a wani wuri dai haka. To yanzu shi ne muke son mu karantar muku da shi, mu nuna muku ta yadda ake yi a fitar da murya ta fita sosai. To idan ka diba icon ɗinka za ka ga buloko, sai ka shiga. Idan ka shiga ya buɗe, ka ga ya buɗe ma application ɗin da a ciki da abubuwan da ke ƙunshi a cikinsu. Na ɗaya dai akwai select a track, akwai audio, akwai video da starting singing. To wanda za ka shiga dai na ɗaya, sai ka shiga starting singing kamar haka. To idan ka shiga starting singing, idan ka yi magana za ka ga alamar tana ɗaukar maganar ka, kamar yadda take nuna muku a sikirin ɗin waya. A bidiyon ɗin da ake ba za ku iya gani na ba, amma dai za ku iya jin muryata, zan karanta muku daidai bakin gurgudu. Da fatar muna tare da ku. To kun ga icon ga sunan ƙasa ga wani ɗigon ja, ƙasa ga ɗigon ja, za ka iya danna na farin electric kenan, electric yawa, za ka ga ya buɗe ma abin da ke ƙunshi cikin waɗannan abubuwan. Ya nuno ma C da C#, duk dai ga sunan daidai abubuwan da ake ayyuka da shi, yadda in kana son muryarka ka canza ta ko ta yi kauri ko ko ta zama kamar ta yaro ƙarami, duk dai ga sunan za ku zaɓa. Bari in ba ku kyauta C#. Yawwa, bayan mun zaɓe shi kamar haka, shi ko wannan ɓangaren za mu juya, za ku ga an sa major. Idan ka ga major, sai ka shiga za ka buɗe ka za ka ga abubuwa daga cikin wanda shi ma yana aiki ne akan gehen juya murya shi ma. To yanzu dai shi ma bari a bar shi akan major ne shi, amma duk wanda ka zaɓa nan za ka iya canza maka murya kamar yadda kake buƙata. Yawwa kamar haka, a ɗan ƙara ja ne don sabida ya ƙara tace muryar da kyau. Yawwa shi ko wannan za ka ga gashi ya buɗe ma starter, shi za ka iya muryarka kana iya ka sa ta natural ko super vocoder, duk dai ga sunan dai da sauransu. Da in ba ka son effecting ɗin abin da ya shafi muryarka, za ka iya ka shiga no effect. Yawwa lafiya lau an siya. Yawwa idan ka shiga wannan, bayan wannan za ka koma ka shiga na uku, za ka ba ka mute live voice, kuma za ta nuna ma na biyu don't record backing track, da kuma pitch correct screen. Wannan duk za su nuna ma kowane na da nashi aiki, in ka shiga za ka gane. To yanzu za mu ɗau murya, za ku ji yadda za a canza muryar kamar haka. Yawwa.
Fatima Fatiha ta ma'aiki dole ne mai yabonki. Fatima Fatima ce. Yawa ga nan yana compression ɗin shi. Bayan haka, alaikun salam. Na albarka. Wala mai to an dawo lafiya. Madalla. Yawa bayan haka nan. A sa Fatima Fatiha ta ma'aiki dole ne mai yabonki. Fatima Fatima ce. Kamar haka. Kamar ya kai discard.